Assalamu assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin rawutan Al-Mizan TV wanda ni Halima Bashir Zamanata. ‘Yan uwa musulmi a Najeriya Sheikh Sadiq Hafizullah sun gabatar da muzaharar Kudus a yau da babban birnin jihar Adamawa, inji wakilin Mu'awwal Sarati. ‘Yan uwa na yankin Yola jihar Adamawa almajirin Said Zakzaki sun bi sahun al'ummar musulmi duniya gudanar da muzaharar yanci ga Falastinu, yanci ga Sheikh Ibrahim Zazzagi da mai ɗakinta. An dai soma wannan muzaharar ne bayan kammala sallar Juma'a a masallacin Nasarawa da ke Jimeta. Daga nan harisa suka shiga sahuta da tutoci na ƙasar Falastinu da bana da ke ɗauke da ke alamta yanci ga Falastinu, yanci ga Said Ibrahim Zakzaki. Daga nan sauran ‘yan uwa maza da mata yara suka bi sahu. Muzaharar wadda ta samu halartar baki daga garuruwa daban-daban, sahun muzaharar da ta dangana zuwa shataletalen gere inda aka garzaya zuwa shopping complex da Tage Junction, sannan kuma aka haura zuwa Nepa. Daga nan aka dawo Muhammad Mustafa Wey. Daga ƙarshe Malam Usman Sa'ad ya yi jawabi akan halin da al'umman ƙasar Falastinu suke da kuma jagoran harka Islamiyya. Ƙarshen rahoton kenan. Awwal Sabati, Yola Al-Mizan TV, jihar Adamawa a tarayyar Najeriya. ‘Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zazzaki Hafizullah sun gabatar da sallar Idi a Sokoto. Ga wakilin mu Abubakar Usman ɗauke da cigaban rahoton. A ranar Laraba 12 ga watan Mayu shekara ta 2021, wacce ta dace da 1 ga watan Shawwal na shekara ta 1442 Hijira, dubban al'umma musulmi ne suka haɗu a Husaini Imam Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabira Sokoto domin gabatar da sallar Idin sallah karama sakamakon bayyana jinjirin watan Shawwal da a ranar Talata 11 ga watan Mayu shekara ta 2021. Tun a ranar Litinin 10 ga watan Mayu shekara ta 2021, Majalisar Koli ta Lamuran Addinin Musulunci ta Ƙasa, wato GNI, ta sanar da cewa ba zai yiwu a ga watan Shawwal a ranar Talata ba bisa ga ilimin hasashen yanayi, wanda hakan bai hana al'umma musulmi a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya ba fita duban wannan watan Shawwal ba, kamar yadda shari'a ta yi umarni. Fita duban watan al'umma musulmi suka yi, sai gashi an ga wata a wurare da dama. Daga cikin wuraren da aka ga watan a yankin Sokoto, akwai Runji a cikin Sokoto, akwai garin Ɗan Aduwa a ƙaramin mulki ta sabon birni ta jihar Sokoto, sai garin Maradun a cikin jihar Zamfara, da kuma Bunza, ƙaramar hukumar mulkin Bunza ta jihar Kebbi, sai kuma Masaka a birnin tarayya Abuja, wanda kowannensu sai da Sheikh Sidi Manir ya yi magana da waɗansu a watan domin samun tabbaci, wanda hakan ya tabbatar da cewa a ranar Laraba ita ce 1 ga watan Shawwal. Kuma nan take Sheikh Sidi Manir ya ba da sanarwar cewa an ga watan Shawwal bisa ga haka da sanyin safiyar ranar Laraba, dubban al'umman musulmi suka yi tururuwa zuwa ga Husaini Imam Mahdi alaihi salam domin halartar sallar Idi. Sheikh Sidi Manuru ne ya jagoranci sallar mai rakau'i biyu, wanda bayansa aka yi huduba. A cikin jawabinsa bayan kammala huduba, Sheikh Sidi Manuru ya godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan babbar rana. Haka ma ya yi kira ga al'umman musulmi da kada su shagaltu da sharholiyoyi da murna kawai. Ya kamata kowa ya ƙara ayyuka na alheri masu yawa a cikin wannan yinin, domin shi ma wannan yini yana da falala mai tarin yawan gaske. Har ma ya kawo hadisin Imam Hassan al-Mustafa alaihi salam, wanda yake kwadaitarwa akan ayyukan alheri a cikin irin wannan yini. Haka ma ya yi kira ga mahalarta wannan sallar Idi da cewa ya kamata al'umma musulmi su kasance bisa ga tsarin jagoranci guda da kuma haɗin kai a tsakaninsu. Ba sai irin haka idan ta taso sai a haɗu wuri guda mu yi sallar Idi domin cire haushin azzalumin shugabanni ba kawai, amma kuma idan kowa ya koma gida sai ya yi na gaban kansa. Haka ma ya yi Allah wadai da shirin gwamnatin Buhari na shigowa da sojojin Amerika a Najeriya da sunan samar da tsaro, inda ya ce ba zai haihuwar ma ƙasa ɗa mai ido ba. Ya ce ba inda sojojin Amerika suka je aka samu zaman lafiya, in banda ƙarin hasarar rayuka da kuma dukiyoyi. Dangane da lamarin ganin wata kuwa, Sheikh Sidi Manuru ya ce Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zazzaki ne ya koya mana yadda ake tabbatar da ganin wata, kuma har yanzu akan haka muke. Ya ce ko da akwai ilimin hasashe na yanayi, amma shari'a ta ce
ku dauki azumi da ganin jinjirin wata kuma ku sha da ganinsa don haka koda hasashe ya nuna ba za a ga wata ba sai kuma watan ya bayyana har ma wasu ha ganshi shikenan shari'a za a bi ba hasashe ba daga ƙarshe yayi addu'a Allah subhanahu wataala ya sa wannan wata shine ƙarshe da su Sheikh Zakzaki Habibullah suke tsare ga hannun azzalumai an yi addu'a samun lafiya da mafita da Allah subhanahu wataala akan halin da ƙasa da kuma al'ummar musulmi suke ciki haka suma ƴan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Patusko sun gabatar da sallar Idi a garin Patusko yanzu wakilin Muhammad Alhaji Fari ƴan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki na garin Patusko sun gudanar da sallar Idi kamar da suka saba gabatarwa da shekara a harabar Fodiya da ke Patusko kafin gabatar da sallar Malam Bala Afuwa ya yi takaitaccen jawabi akan abubuwan da suka shafi addini bayan kammala jawabin nasu ne wakilin ƴan uwa na garin Patusko Malam Ibrahim Lawan ya jagoranci sallar Idi bayan idar da sallar Idi ne aka yi huduba aka yi addu'a aka sallami kowa dubban musulmi ne suka halarci sallar Idi na ciki da wajen harka kowa cancada ado maza da mata kowa fuskarsa da annuri ƙarshen rahoton kenan Muhammad Alhaji Kwangi daga Patuskun jihar Yobe tarayyar Najeriya daga Patuskun sai mai dabi inda suma ƴan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Habibullah na mai dubi suka gabatar da sallar Idi a unguwar Gwalekutu da ke mai dubi babban birnin jihar Borno ga wakiliyar ta mai dubi Zahra'u Musa ɗauke da ƙarin bayani Taron Idi ya samu halartar mutane dubu dubatan dubbai na jama'a maza da mata yara ƙanana da ma manya kafin a yi sallah sai da aka gudanar da nasihohi da addu'o'i da niyyar Allah ta'ala ya amsa mana ibadunmu baki ɗaya haka nan limamu babban masallacin nan ya gabata bayan gabatar da addu'a da nasiha nan da ƙarfe 9 ta yi aka yi kiran sallah sannan aka tada iqama aka yi kabbarori aka gudanar da sallah sannan da aka idar da sallah sai aka gudanar da huduba aka yi addu'o'i aka shafa ƙarshen rahoton kenan Zahra'u Yunus Almizan TV daga Maiduguri don da rahoton shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe a madadin kowa da kowa ni Aliyu Bashir ke cewa ma da shirin na gaba